yabo da dukkan jinjina da kirari sun tabbata ga Allah. Muna gode masa, muna ƙara neman taimakonsa da agajinsa da gudunmawarsa da tallafinsa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu da kuma miyagun ayyukanmu. Wanda Allah ya shirye shi shine cikakken shiryayye. Muna roƙon Allah shiryar duniya da kuma shiryar lahira. Bayan haka, tsira da amincin Allah da alherin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wanda Allah ya turo shi domin ya zamanto haske da fitila ga wannan tawaga da wannan dandazo na wannan al'umma. Allah ka haɗa mu da wannan manzo a jannatul firdausi. Allah ka tada mu tare da sahabbansa. Allah maɗaukakin sarki ka zaunar da mu a aljanna a kusa da gidansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Bayan haka, ya ku ƴan uwa masu albarka, ya ku waɗannan fuskoki masu daraja, ya ku waɗannan zukata wanda muke kyautata wa zato cewa sun miƙa wuya zuwa ga Allah kuma sun yarda da kira da da'awar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Nahsibukum wallahu hasibukum wala nuzakki ala Allahi ahadan. Haka muke kyautata wa kowa zato. Allah shine ya san zuciyar kowa, amma ba za mu tsarkake kowa a gaban Allah subhanahu wa ta'ala ba. Waɗannan ayoyi da na ja a hudubar farko ayoyi ne na alqur'ani mai girma cikin suratul nisa da suratul an'am da ma'ida da dai shauransu, waɗanda suke nuna wato irin tsawar da Allah maɗaukakin sarki yake mana game da waɗanda suke abokan zamanmu, wanda cikin ƙaddarar Ubangiji Allah ya ƙaddara dole sai mun zauna tare da su, kuma dole sai an yi rayuwa tare da su tun daga farkon duniya har zuwa ƙarewar duniya. Ba za a taɓa rabuwa ba, a haka za a yi ta tafiya har ranar tashin alƙiyama. Amma saboda hatsarin da ke cikin sakankancewa da kuma barin damammaki da muke yi, Allah ya dinga jan hankalinmu a gurare daban-daban domin mu gane cewa lallai suna fa da matsala game da alaƙa da mu, da zamantakewa da mu, da kuma wato ƙiyayya da gaba ta gidan gaba game da rayuwarmu da addininmu da kuma shigarmu da fitarmu. Har ma sun so a ce mun zama kamar su, mun dawo addininsu, mun dawo tsarinsu, amma Allah bai yadda haka ta kasance ba. don haka ba za su gushe ba suna bayyana gabar su gare mu da kuma kiyayyar su gare mu. Allah ya faɗa mana cewa hakika sun so ku kafirce kamar yadda suka kafirce wa Allah, sai ku zamanto ɗaya a gurin Allah. Allah ya ce kada ku yadda ku riki majibinta lamari masoya daga cikin su har sai sun yi hijira daga addinin su sun dawo naku, sun bar garuruwan kafirci sun dawo garuruwan musulunci. Allah ya ce idan kuma suka ki kuma suka koma suna yakar ku, to ku kama su kuma ku karkashe su duk inda kuka same su. Allah ya ce kar ku yadda ku ƙara rikar wani majibincin lamari daga cikin su ko kuma wani mai taimako cewa su ne za su taimake ku. Allah maɗaukakin sarki ya ja hankalinmu ya ce ya ku masu imani, kar ku riki kafirai waɗanda su ne wai majibincin lamarin ku koma bayan muminai. Ya ce kuna so ne a turiduna an taja'alu lillahi alaikum sultanan mubina, kuna so Allah ya kama ku da wata hujja mai ƙarfi, ku ba wa Allah damar ya kama ku da hujja mai ƙarfi ta hanyar riƙarsu a matsayin masoya, ku watsar da muminai yan uwanku. Kar ku yadda ku yi haka. Allah maɗaukakin sarki ya ce mun sauke maka littafi ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mai gaskatawa ga abin da ya gabace shi daga ainihin wato littattafai, kuma shugaban kowanne littafi da kowanne addini. Da haka kai hukunci tsakaninsu da abin da Allah ya saukar maka. kar ka bi son zuciyar mutane, ka bar abin da Allah maɗaukakin sarki ya baka na gaskiya. Allah ya ce kowace al'umma mun sanya mata shari'a kuma mun sanya mata tsari. likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Allah ya ce walau sha Allahu la ja'alakum ummatan wahidatan. Da mun ga dama da sai mu dunkule ku ga al'umma kwaya ɗaya tilo tana kan tafarkin Allah gaba ɗaya. Allah ya ce sai dai mun yi haka ne domin mu jarraba ku cikin abin da Allah ya baku na imani. Shin za ku rike wannan, za ku yi tunkaho da shi da alfahari da shi, ku watsar da kafirai da arna, ko kuma za ku koma ku biye musu? Allah ya ce fastabiqul khairat. Ina jan hankalinku duk inda alheri yake ku nemo shi. Ilallahi marji'ukum jami'an. Gaba ɗaya makomar ku za ta koma ne gurin Allah da ku da su. Fa yunabbi'ukum bima kuntum fihi ko fa yunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun. Sai ba Allah ya baku labari cikin abin da kuka kasance kuna sabani a cikin sa. Allah ya ja hankalinmu a cikin suratul nisa aya ta 144. Yace ya ku masu imani, ya ayyuhallazina amanu la tattakidul kafirina awliya'a. Kar ku riƙi kafirai wato ababan soyayya min dunil mu'minina, ku watsar da mu'minai yan uwanku. Allah ya ce aturiduna an taj'alu lillahi alaikum sultanan mubina,
kuna so ku bawa Allah damar ya kama ku ne akan wannan abin da za ku aikata. Ya faɗa har ilau a cikin suratul ma'ida aya ta 51 yake cewa ya ayyuhallazina amanu la tattakhidhul yahuda wan nasara awliya. Ya ku masu imani kar ku rike yahudu, kar ku rike nasara majibintan lamarin. Allah ya ce ba'dukum ba'anarku. Allah ya ce wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Duk wanda ya koma cikin su ya zubunce su yake kaunar su to shi ma ya zama tare da su. Inna Allah la yahdi al-qawma zalimina. Lalle Allah baya son mutanen da suke azzalumai. Ya faɗa har ilo a cikin suratul ma'ida din aya ta 57 yake cewa ya ayyuhallazina amanu la tattakhidhul ladina takhadhu dinakum huzwan wa la'iba. Ya ku masu imani kar ku riki waɗanda suka riki addinin ku abun wargi, suka riki addinin ku abun wasa, suka riki addinin ku abun izgili. Min alladhina utul kitaba, daga cikin waɗanda aka bawa littafi yahudu ko nasara, min qablikum kafin ku a baku, wal kuffara da sauran kafirai mushrikai auliya, ku rike su a matsayin abin so, abin kauna, abin jibintan lamari. Allah ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah in kuntum mu'minina, in kun kasance ku mu'minai ne. A cikin suratu al-ma'ida aya ta 77 Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ahlul kitabi, kace ya kuma abota littafi, la taglu fi dinikum, kar ku dinga wucewa gona da iri cikin addinin ku dinga kirkiro karerai da abubuwan da basu tabbata ba, kuna yarfawa Allah, kuna yarfawa addinin Allah, ku dinga kashe bayin Allah saboda kawai ba sa addinin ku dinga kage, kuna ƙarya, ku dinga yarfe ga al'ummar musulmi, ku dinga abubuwa waɗanda suke ba su da kyau ko a addinin naku Allah bai yarje muku yin haka ba. Ku dinga kirkirar ƙarya, kuna wuce gona da iri fi dini kuma a cikin addinin ku ghairal haqqi, abin da ba gaskiya ba. Allah ya ce wala tattabi'u ahwa a qaumin, kuma ahlul kitabin muna jan hankalinku kar ku riki son zuciyar wasu mutane qaddallu min qablu, dama tambatattu ne, wa adallu kafiran, kuma sun batar da mutane da yawa, wa dallu an sawa'is sabil, kuma sun ainihin wato kauce wa tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala, sun kuma bace wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala dai har ilo ya sake faɗa cikin suratul mujadala aya ta 9. Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku masu imani, idza najaytum fala tatanajaw bil ithmi, idan za ku gana kar ku yi ganawa da sabo, ku yi ganawa ko mitin na shirya ta'addanci ko kuma shirya abin kama ko shirya kai hari ko shirya kashe wasu mutane waɗanda ainihin wato Allah bai yarda ba, babu wani dalili da yasa za ku yi musu haka. Wal udwan, da kuma ganawa wacce take akwai shirya ta'addanci a ciki. Wata nadaw bil birri wat taqwa, Allah ya ce duk ganawa da mitin din da za ku yi ganawa wacce take ta ainihin wato albirru, wato yin abu mai kyau, yin abu wanda ya dace, wat taqwa da kuma tattaunawa da mitin akan tsoron Allah. Wattaqullaha alladhi ilayhi tuhsharuna, Allah ya ce ku ji tsoron Allah wanda gare shi za a tara ku, ai muku hukunci da duk abin da kuka aikata, wanda yake bayyane da wanda yake boye, wanda kuka bayyana kowa ya sani da wanda kuka boye shi jama'a da yawa ba su sani ba. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara jan hankalin mu'minai dai a cikin suratul mumtahina. Subhanahu wata'ala ya ce ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya, ya ku masu imani kar ku riki makiyana kuma makiyanku wanda suke abokan soyayyarku, wanda suke abokan zubintar lamarinku gabaki daya. Tulquna ilaihim bil mawadda, kuna masu nuna musu kauna. Wa qad kafaru bima ja'akum min al-haqqi, bayan ku sun kafircewa abin da yazo muku na gaskiya na alqur'ani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum, suna fitar da manzon Allah tun a wancan zamani daga garin shi ko daga gidan shi, wa iyyakum kuma suna fitar da ku tun daga wancan zamani har zuwa yanzu. An tu'minu billah, ba komai kuka yi musu laifi ba shine saboda kun yi imani da Allah rabbikum ubangijinku. In kuntum kharajtum jihadan fi sabili, in dai za ku fita ɗaukaka addinin Allah ne dan ni, wabtiga amardati, da kuma neman yardata, to kar ku yadda ku riki waɗancan a matsayin ainihin wato abokan soyayya. Tusirruna ilaihim bil mawadda, kuna nuna musu kauna a sirrance. Wa ana a'lamu bima akhfaytum wa ma a'lantum, ku sani na san abin da kuka bayyana kuma na san abin da kuka boye. Allah ya ce wa man yaf'alhu minkum faqad dalla sawa'a sabil, wanda dai ya aikata haka, ya nuna wa kafirai kauna, ya nuna wa kafirai soyayya, hakika ya bace bata wanda yake mai nisa, ya bace daga tafarkin Allah. Allah ya sake faɗa dai har ilo cikin suratul mumtahina din aya ta 13. Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku masu imani, la tatawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim, kar ku jibinci lamarin mutanen da Allah tuni ya riga ya yi fushi da su. Kad ya isu min al-akhirah, sun ɗebe tsammani daga rabon lahira, kama ya isa al-kuffaru min ashabil qubur, kamar yadda kafirai suka ɗebe daga tsammanin samun yan uwansu ko dawowar yan uwansu daga cikin wanda suka shiga cikin kaburbura. Ya ku yan uwana masu albarka, ayoyi game da wannan al'amari da nake magana akai suna da yawa, ba za su kirgu ba, ba za su kididdigu ba.
bayani game da tsawawwaki da Allah ya yi mana da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi mana game da waɗannan mutane ba za ta kirgu ba, kuma ba za mu gushe ba a matsayinmu na wanda Allah ya ba mu ragama ta jagorancin al'umma ta hanyar addini. Muna yi duk lokacin da wata munasaba ta taso sai mun ja hankalin juna game da wannan matsala, domin yau an wayi gari saboda irin yadda al'ummar mu ta lalace ta kai matakin da wani lokaci baka bambanta dan musulmi da dan kafiri, baka bambanta dan musulmi da dan arni, baka bambanta shiga da tsari da yanayi da suluki da mu'amala ta wanda yake musulmi da wanda yake ba musulmi ba. Dawo bangaren mata haka zaka samu yanayin dressing ɗinsu, yanayin mu'amalarsu, yanayin zamantakewarsu, yanayin kwalliyarsu, kai a wasu lokuta ma wata fetsara da lalata da matan musulmi suke nunawa, wallahi ko matan arna ba sa nuna wannan fetsara da wannan lalata. Ko shakka babu wannan abin ya jawo mana matsaloli da yawa, ya jawo mana tasgaro da yawa, ya jawo mana wato rahin nasarori da yawa, ya jawo mana fishin Allah da yawa, ya jawo mana barna wanda Allah ne kaɗai ya san adadinta. Wannan abubuwa da suke faruwa da mu musulmi, wanda mun kima mai da hankali game da addininmu, mun kima mai da hankali game da 'yan uwanmu, talakawanmu da shugabanninmu, wanda suke jagoranci da wanda ake jagoranta. Kowa rayuwar gabansa ne ta dame shi, ba addini ne ya dame shi ba, ba makomarsa ta lahira ta dame shi ba, ba tunanin al'ummarsa musulmi ina suka kwana ina suka tashi ne a gabansa ba. Wannan ya haifar mana da baraka, ya haifar mana da tasgaro, ya haifar mana da barna mai ɗumbin yawa, ya haifar mana da ci baya, ya haifar mana da nasarori da yawa ga waɗanda suka ainihin wato zama ba addinin mu suke bi ba. Yau sun wayi gari su ne suke rike da ragamar komai, su suke rike da gwamnati, su suke rike da duk abin da kake tsammani da ma wanda baka tsammani. A lokuta da yawa idan mu musulmi muka samu dama ko muka samu mukami ko aka ba mu wani office ko aka ba mu minista ko aka ba mu kaza ko kuma muka zama gwamna ko muka zama kaza ko shugaban kasa, ba ma yin abin da ya dace wajen mu keɓo al'ummar mu da yankunan mu da kuma bangarorin mu. Amma daga sun samu dama komai kankantarta, ko nasu ne akai ko ba nasu ne akai ba, sai sun yi amfani da wannan dama wajen lalata mana bangaren mu da kuma gyara bangaren su. Sai sun nuna bambanci karara a zahiri tare da nuna kiyayyarsu da gabarsu karara, wanda tuni Allah ya riga ya bayyana mana, domin su nuna mana su da mu ba ɗaya bane, su da mu akwai bambanci, su da mu su ne sama mu ne ƙasa, su da mu su ne masu gaskiya mu ne makaryata. Wannan abin yana faruwa, al'ummar mu tana kallo, shugabannin mu suna kallo, kowa ya zuba ido, ba wanda yake damunsa, ba wanda abin ke masa kaikayi, ba wanda abin yake tunzura shi ya dinga jin takaici da bakin cikin faruwar haka. Sai gaba a tsakaninmu, sai kiyayya a tsakaninmu, sai kin juna a tsakaninmu, sai yarfi a tsakaninmu, sai hassada tsakaninmu, sai idan namu ya samu mu dinga an tayo maganganu marasa daɗi, har sai mun ga cewa an taɗiye kafafunsa an kifar da shi, wani ya ɗauka ya fara cutar da mu, sannan sai mu dawo muna tunanin ina namu yake. Allah ka tsare mu, Allah ka kawo mana sauki a cikin al'ummar mu. Dalilin waɗannan ayoyi da waɗannan maganganu jama'a shine abin da yake faruwa a garin Plateau Jos, wanda ga dukkanin musulmin da hankalinsa yake kaiwa zuwa ga abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan ta fannin addininsa da al'ummarsa da yankinsa, ko shakka babu yana ganin wariya, yana ganin ainihin wato fifiko da ake nunawa a kanmu, yana ganin irin bambance-bambance tun daga kan matakin wato gwamnatin tarayya har mataki na jihohi, tun daga kan ba da mukamai da raba su har zuwa kan abin da ya shafi bangaren wasu ma'aikatu, wasu farstatal, irin yadda ake nuna mana bambanci, wanda wallahi tallahi ba za mu yadda da wannan ba, ba za mu amince da wannan ba, kuma muna Allah wadare da Allah ya tsine akan duk wanda yake nuna mana bambanci, yana nuna mana mutu ma baya ne a cikin wannan kasar. Kowane ne shi, ba mu yadda da wannan tsarin ba, ba mu lamince shi ba, ba mu amintu da shi ba, kuma ba ma goyon bayansa, kuma ana zaluntar mu, kuma za mu ci gaba da addu'a sai Allah ya kifar da duk wanda yake zaluntar mu. Wallahi sai Allah ya wargaza sha'aninsa, sai Allah ya lalata lamarinsa. Sanin kanku ne, garin Plateau ba tsohon labari bane, ba sabon labari bane game da yadda ake kashe al'ummar musulmi a garin Plateau. A watan September a 2001 a garin Jos, jihar Plateau, an ainihin wato kashe mutum 800 a watan September a 2001. Mutum 800 aka kashe game da rikicin bawa musulmi shugaban karamar hukumar Jos ta Arewa. Akan wannan kafiran jihar Jos da arnan jihar Jos Plateau suka tada rikici, aka dinga kashe musulmi, sanda aka kashe sama da mutum 800
Jos kawai saboda an ba wa musulmi shugaban karamar hukuma. Wannan abin haka ya faru, haka ya sha ruwa, haka ya wuce, ba abin da aka yi, ba wani mataki da aka ɗauka, ba wata ramuwar gayya, ba wani abin da aka yi akan wannan al'amarin. Hakanan a shekarar 2004 a watan Jun, mutanen Ɓatama sun kashe musulmai guda 10 a garin Jos Hima. Sannan a watan Nuwamba, kiristoci 'yan kabilan Ɓatama sun kashe musulmai aƙalla a garin Numan, jihar Adamawa, aƙalla kusan mutum sama da 200. Wannan abin haka aka yi mana shi, kuma mu aka sha ruwa akai, babu abin da aka yi akan wannan. A watan Januwari 2010 a garin Karama, kiristoci 'yan kabilan Birom sun kashe musulmi aƙalla mutum 100, suka jefa su a cikin rijiya, suka kashe su haka siddan, babu siɗi babu saɗaɗa. Wasu daga cikin al'ummar wannan yanki suka ce mutanen da aka kashe ya kai mutum 200. Hukumar Human Rights ita kanta a wannan lokaci a 2010 a watan Januwari ta ce mutanen da aka kashe ya kai mutum 121. Sannan mutum 60 an ainihin wato neme su sama da ƙasa, an rasa su har ranar da muke magana yanzu, ba a san ina mutum 60 suke ba, bayan mutum 121 ruwayar Human Rights cewa an kashe waɗannan mutane kuma dukkansu musulmi ne. 'Yan sanda kuwa rahotonsu a wannan lokaci a watan Januwari 2010 rahotonsu suka ce mutum 326 aka kashe. Ya bambanta daga abin da asali aka faɗa mutum 100, ya bambanta daga ruwayar shugabannin wannan yanki da suka ce mutum 200, ya bambanta daga ruwayar Human Rights da ta ce mutum 121. 'Yan sanda suka ce su dai abin da suka gani na gawawwaki sun kai akalla mutum 326. Kai da aka dawo ana bin diddigi game da shugabanni masu anguwanni da kuma waɗanda suke ma'abota ainihin wato zama na wannan yanki daga cikin waɗanda suke jagorancin al'ummar musulmi, suka ce mutanen da aka kashe ya fi mutum 1000. Kuma wannan kisan da aka yi na 2010 a watan Januwari yana daga cikin dalilin da ya sa Fulani suka ɗauki bindigogi a jihar Jos, suka ce za su yi ramuwar gayya, wanda shi ya haifar da banditiri a wannan yankin gabaki daya. Amma haka ake ji ana gani, abin ya wuce, babu wanda ya magana akan wannan al'amari. Bayan wannan a watan August na shekarar 2001 an tare waɗanda suka dawo daga maulidi. In ba ku manta ba, sun je maulidi gidan Ɗahir Usman Bauchi marigayi, Allah ya ji kansa. Suka taho za su koma garin Ilorin, aka kashe su mutum 26, wanda jaridar Human Angle ta rawaito wannan maganar cewa haka aka kashe su, kuma har yau babu abin da aka yi akan wannan. Sannan a watan Jun na shekarar 2025 an tare matafiya a Mangu na jihar Plateau daga Zaria jihar Kaduna, su 12, haka aka tare su, aka yanke su, aka yanka su gaba ɗaya, aka harbe su, ko babu abin da aka yi akan wannan. Ba nesa kuke ba da General Alkali ɗan jihar Gombe ne, mutumin kirki, bawan Allah, ya taso daga Abuja zai taho a 2021, aka tare wannan bawan Allah, aka harbe shi, aka yanka shi, aka jefa shi a motarsa, aka cillahi cikin wani kududdufi. Sanda aka je sojoji suka je da ainihin wato mota mai tsamo motoci daga kwari, suka zira suka fito da shi, haka suka kashe wannan bawan Allah, kuma babu abin da aka yi akan wannan al'amari. Wannan kaɗan ne daga cikin abubuwan da ko shakka babu dukkaninmu, duk wanda ke bincike ya san abin da ke faruwa game da wannan matsaloli da kuma wannan cutar da mu da ake yi. Shugabanninmu suna kallo, al'ummarmu suna kallo, sanatocinmu na kallo, gwamnoninmu na kallo, waɗanda suke ministoci suna kallo, 'yan majalisa na jihohi da 'yan majalisa na tarayya suna kallo. Babu wanda yake ɗaukar mataki na ya ainihin wato nuna adawarsa game da abin da ake mana na zalunci a wannan kasar. Babu wanda ke magana, balma idan an samu wani ya zamanto zakaran gwajin dafi wajen bayyana zaluncin da ake mana, sai a saka shi a gaba har sai an ga bayan shi. Kalli Budaji Kazaure yadda ya tashi a majalisa sa'i da lokaci yana bayyana abubuwa da ake mana a ƙasar nan wanda ba daidai ba ne, kuma ya kamata a keɓo ɓangaren arewa da zalunci da kwashe dukiyar bayan Allah da cin zarafi da cin mutunci a arewacin Najeriya. Amma ba su gushe ba sanda suka ga bayan Budaji Kazaure. Yau Budaji Kazaure ba shi da wani mukami karami ko babba a wannan ƙasar. Me laifinsa shine kawai saboda ya ce ba za a yi zalunci da shi ba, kuma dole ne idan an yi ba daidai ba sai ya yi magana. Dole ne sai ya yi magana akan abin da ba daidai ba, don haka suka saka shi a gaba.
sanata Indumi gashi nan sanata ne mai ci a halin yanzu, amma yana cikin matsin lamba, yana cikin tashin hankali saboda yawanci maganganun da yake yana nuna abin da ake ba daidai bane. Duk lokacin da aka samu wani wanda ya sa karar bara, ya sa kahon zuƙa game da abin da ake ba daidai ba, ana cutar da bayin Allah musamman mu yankin arewa, to haka za a sa shi a gaba har sai an ga an kifar da shi, ko kuma an lalata shi, ko kuma an ɓata shi, ko wani a makamancin haka. Ko shakka babu wannan zalunci ne, ko ba mu goyi bayansa ba, ko muna wadare Allah wadare da tofin alatsi ne ga waɗanda duk suke wannan barna wanda take ainihin wato take cutar da al'umma da bayin Allah. Bayan haka, ya ku bayin Allah, an samu wasu matsaloli a halin yanzu waɗanda suke faruwa a cikin wannan ƙasa tamu, a kuma jihar Jos, wanda suka faru a tsakanin kwana 3 zuwa kwana 4 da ainihin wato wuce, wanda wannan al'amari da yake faruwa mu mun bayyana kan cewa ba za mu yadda da wannan abun ba, kuma ba za mu amince da shi ba, kuma dole ne sai an ɗauki mataki. Abubuwa da yawa suna yawan faruwa, mu fito mu yi magana, mu iyakacin mu akan mimbari mu yi magana mu ce abin da ake ba daidai bane. Baka da wata ƙarfi ko wata fawa ko wani dama da kake da ita wanda zaka je ka ɗauki wani mataki a aikace, sai dai ka yi iya abin da zaka iya, ka bar wa Allah lamari, kai dai ka fita a gurin Allah. Dama Allah ya ce la tubayyinunahu lin-nasi wa la taktumunahu, lalle za ku yi mutane bayani na abin da ke faruwa, ba za ku ɓoye ba, ko muka yi wa Allah alkawarin cewa lalle subhanahu wa ta'ala mun yi alkawari za mu bayyana, ba za mu ɓoye ba. To wannan bayanin shine muke kokarin yi a duk lokacin da al'amura suka taso mana, da kuma duk lokacin da al'amura suke faruwa da mu. Ko shakka babu wannan abin yana daga cikin abin da yake faruwa da mu, wanda dole ne sai mun tahi tsaye, musamman shugabanninmu da suke rike da madafun iko, domin ganin cewa sun kwato haƙƙin al'ummarmu da ake zalunta su, ake cutar da su. A cikin kwanakin nan abin da zai baka mamaki, an kashe musulmi a Mangu mutum 11, amma shugaban ƙasa bai taka ya je ko ya tura wasu wakilai domin su jajanta wa al'ummar musulmi a jihar Plateau, jihar Jos ba. Sannan an sake kashe musulmai a Barikin Ladi mutum 8, wanda duk rahotanni da dukkanin bayanai da jaridu sun rawaito cewa waɗanda aka kashe musulmai ne, amma babu wani wanda ya taso daga vila tun daga kan shugaban ƙasa har ƙasa domin ya je jajanta wa al'ummar musulmi da aka yi musu wannan ta'addanci. Sannan an kashe musulmai a ƙananan hukumu abin nan an kashe musulmai a mutum 40 har da sojoji a wata daga cikin ƙananan hukumomi a nan Jos ɗin dai a cikin waɗannan watanni da suka gabata, wanda wannan ko shekara abin bai yi ba. Amma mu shugaban ƙasa bai zo ya ainihin wato a wannan kisa na mutum 40 har da sojoji kwaya 4 aka kashe, amma babu wanda ya zo ya jajanta wa al'ummar musulmi cewa an kashe mana bayin Allah, ana jajanta mana akan abin da ya faru. Sannan an zo an sake kashe al'ummar musulmi a ɗorawan Babuje mutum 6, shi ma a garin Jos a jihar Plateau, babu abin da aka yi, kuma babu wanda ya zo jajanta mana ballantana ɗaukar fansa da kuma ɗaukar diyya. Sannan an zo an kashe matafiya 'yan kasuwa a hanyar fancin Zauje, katuwan mutum 4, duka an kashe su, amma babu abin da aka yi, babu wani mataki da ainihin wato gwamnati ta ɗauka wajen wannan. Amma yanzu an samu wani abu da ya faru kwana 4 da suka wuce. Wasu 'yan bindiga suka shigo wata anguwa, suka zo suka ainihin wato kashe mutum 29, a wasu ruwayoyi an ce mutum 30, kuma har yanzu dai babu ƙididdigar adadin musulmi nawa ne, adadin kiristoci nawa ne, amma abin da ya bayyana shine an kashe musulmi, an kuma kashe wanda ba musulmi ba. Wannan shine abin da ya bayyana ƙarara. Balma a ainihin wato bidiyo da ya yadu, wanda ni ina da bidiyon yanzu akan wayata, kuma da yawa daga cikin mutanen da suka bibiyi wannan abun suna da wannan bidiyo. An jiyo muryoyi da ake harbin mutane, ana saran su, suna kalmar shahada, suna la ilaha illallah, suna inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dan Allah, wa aka sani da kalmar la ilaha illallah lokacin da musiba ta faɗo masa? Musulmi. Wa aka sani da kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'una lokacin da musifa ta faɗo masa? Musulmi. Amma abin mamaki, jiya sai ga shugaban ƙasa ya dira a jihar Plateau a garin Jos, saboda munafurci da rashin gaskiya aka hana shugaban ƙasa ya higo cikin gari, aka kafa tanti, aka ainihin wato tara hi da mukarrabansa da suka zo a airport, ba su ma higo cikin gari ba. Ba a zo kan marasa lafiya da waɗanda aka sassara
da wanda aka harba. Shugaban ƙasa ya gansu, a tambayi sunanka, me sunanka, a wace anguwa kake, shekarunka nawa, dan a bambance tsakanin adadin musulmi da aka yi wannan barna da adadin waɗanda ba musulmi ba waɗanda aka yi wannan barna. Balma abin da zai baka mamaki, waɗanda aka ɗauka aka tafi da su gurin ganawa da shugaban ƙasa domin nuna masa samfur na barnar da aka yi, gaba ɗayansu arna ne, babu musulmi ko ƙwaya ɗaya. Sannan shugaban ƙasa an yi barna a jihar Katsina baka je ba, an kashe musulmi a jihar Zamfara baka taka kaje kajajanta ba, an saci 'yan mata a Kebbi baka je ba, an yi a Naija baka je ba, an yi a Yobe baka je ba, nan kurkusa a jihar Maiduguri, jihar Borno, bom ya tashi a cikin Ramadan ya kashe musulmi. Allah ne kadai ya san abin da aka yi na barna. Na ga gwamna zulum idansa cike da hawaye yana cewa da mun manta da wannan abun, amma yanzu yana nema ya dawo mana. Jama'a ku saka ma addu'a game da bala'in da yake faruwa da mu. Amma shugaban kasa bai je ba, bai kuma taka kafa ya je ya jajanta domin ba da tallafi ba. Abin da ya ƙara ba mu mamaki, ya ƙara haska mana bambancin da ake nuna mana a wannan ƙasa, da cin mutunci da ake nuna mana, da kuma ƙara bayyana a fili cewa arna da kiristoci su suke benefitin wannan gwamnati, su ake taimaka, su aka damu da rayukansu, su aka damu da al'amuransu. Shine ya bayyana wani kafiri ɗan Amerika ana ce masa Alex something Alex. Wannan bawan Allah ya fito yana bi riga-riga, yana bi anguwa-anguwa, yana bi coci-coci, yana tunzira kiristoci da waɗanda ba musulmi ba akan su ɗauki makami su je su ɗauki fansa su kashe musulmi. Ƙarara yake magana, baya ɓoye-ɓoye, a zahiri yake bayyana ta, baya ɓoyewa, amma har yanzu babu wani necessary action da aka ɗauka akan wannan mutum. Gwamnan Plateau ya fito ya nuna an kama shi, amma har yanzu ba mu ga inda aka kama shi da inda aka kai shi da tunanin me za a yi masa, wannan hukunci, wannan ɗauri za a yi masa, wannan hukunci hukuma ya kamata ta yi masa ba. Saboda me? Saboda shi shafaffe ne da mai, ɗan babbar ƙasa ne Amerika, ana tsoron a taɓa shi Amerika ta kawo hari. Ya Allah, idan ba za a ɗauki mataki wajen kare addininka da kare al'ummarka da musulmanka ba, Allah ka wargaza ƙasar ga baki ɗaya, kowa ya je ya gaya wa Allah abin da ya kawo shi. Duk wanda ba za a ɗauki mataki game da gyara al'ummar musulmi da yankunan musulmi da arewacin Najeriya ba, Allah ka lalata ƙasar, kowa ya je lahira ya gaya wa Allah me ya kawo shi duniyar. Me amfanin duniyar? Me amfanin rayuwarmu matukar addinin mu yana cikin hatsari? Me muke nema a duniya? Muna gani ana cin mutuncin addini, mu kasa yin magana. Kada Allah maɗaukakin sarki ya nuna mana ranar da za a yi wata barna wata ta shafi addinin mu ko al'ummar mu ko yankin mu, mu ja baki mu shiru. Wannan mutumin haka ana ji ana gani ba abin da aka yi masa. Banda wannan, wani mutum ya fito shi ma a garin Jos, ya yi bidiyo, na sa wani daga cikin masana ya mun ƙarin bayani game da bidiyon da ya yi. Ya yi bidiyo akalla na minti 9, yana bayani game da cewa lallai yau dinnan yau Juma'a, idan musulmi suka yi da suka fito sallar Juma'a a garin Jos, to za su ga abin da zai faru. Har yake faɗa yana cewa me kake tsammani idan muka kashe mutum 600 ko mutum 700? Haka ya fito ƙarara, yana jan kunnen gwamnan Plateau akan cewa lallai dole a dakatar da sallar Juma'a a garin Jos. To don ubanka ba za a dakatar da sallar Juma'a ba. Don abin da za ku je ku yi don ubanku, shegu matsiyata marasa mutunci. Kun ɗauka cewa babu abin da za mu iya ne mu? Kun ɗauka mu matsorata ne? Kun ɗauka mu ba za mu iya yin abin da za ku yi ba? Wallahi shege ka fasa. Don uban arne kowaye shi ya fito ya taɓa al'ummar musulmi, ko ina ne ba a Jos ba, ya ga me za a yi da shi. Ana ji ana gani ana cutar da mu, ana kashe mu, bayan barna na rashin tattalin arziki a yankin arewa. Ba mu da hanyoyi, ba mu da asibiti, ba mu da magunguna, ba mu da komai. Shugaban kasa kana ciwo basu suka, kana kashewa a Lagos jihar ka, ana manyan ayyuka a yankokin south an manta da mu. Kuma wallahi ka sani al'ummar arewa suna daga cikin wanda suka baka ƙuri'a mafi tsoka. Ba wanda suka yi magata sama da musulmin da aka raina da wurin da aka raina, amma saboda Allah ya hada mu da lalatattun shugabanni wanda ba sa kishin mu, ba sa kishin yankin mu. Haka muna ji muna gani dukiyar kasa ana kashe ta a bangaren da ba namu ba. Muna fama da yunwa
da fatara da rahin tsaro ba abin da baya damun mu a yankin arewa, amma babu wanda yake ɗaukar mataki a kai. Magana wannan ba wanda yake iya fitowa yayi. Wannan mutum haka ya fito ya barazana wa gwamna. Yau inda wani musulmi ne ya wannan abun, na rantse da Allah da tuna an kama shi. Kwanan nan akwai wanda ya zagi matar shugaban kasa, babu hukuncin da ba a yi masa ba, da kyar aka bada hakuri aka sake shi. Zagi kawai yayi. Amma wannan cewa za su dasa bom, za su hana fita sallar juma'a, za su kashe mutane, har yana faɗin adadi. Ga bidiyon sa nan yana yawo. A munasaba akan wannan, wallahi dole ne fadar shugaban kasa ta fito ta, yanzu kuna ga a cikin jawaban da shugaban kasa ya yi jiya a Plateau, ya ce za a sa CCTV kyamara guda 5,000 a fadin jihar da saboda dakile ta'addanci da ake yi. Yanzu duk kashe-kashen da aka yi a Jos ya kai rabin wanda aka yi a Zamfara, ya kai rabin wanda aka yi a Katsina, ya kai rabin wanda aka yi a Niger. Me yasa shugaban kasa bai fito ya bayyana cewa za a sa CCTV kamera a waɗannan jihohi domin dakile ta'addanci ba? Saboda mu ne ƴan uwanmu musulmi ne suke kashe ƴan uwansu musulmi, dan haka ba ruwansu. Kuma wannan yana daga cikin hikimar mu na can hankalin waɗannan ƴan ta'adda cewa su daina kashe mu, saboda murna ake da abun, mu mun sani murna ake da abun saboda mu ya mu ne. Amma nan da muka zo muka ce a zauna da mutanen nan ai sulhu da su daina kashe mana ƴan uwa, mun fahimci waɗanda ba mu ba suna jin daɗi cewa aka yi mu ma ƴan ta'adda ne. Dan me yasa za mu ce ai sulhu da waɗannan mutane? Saboda ba ku san me kuke yi ba. Al'umma da yawa ba ta hango barna da bala'in da yake bin mu. Muna kai junanmu suna dariya, suna jin daɗi, suna ƙara izawa wutar irare da itatuwa da karare. Mu muna cewa a sassauta abun, ko ma ta yaya ne a daina. Ya isa haka. Wasu suka zo nan suka dinga zagin mu cewa ai da mu ake hada baki, saboda zalunci. Ka kalli tsabar ido na ka ce wai da ni ake hada baki ake kashe mutane. Zaka gaya wa Allah sai na yi ƙara, wallahi sai na yi hisabi tsakanin da kai a gaban Allah. Saboda haka ƴan uwa, wannan abun ba mu yadda ba. Shugaban ƙasa, abin da kai mana, ka zubar mana da mutunci, ka zubar mana da kima, ta bayyana ƙarara ba ka tare da mu, ba ka yin mu, kuma wallahi mu ma ba za mu yi ka ba. Na rantse da Allah ba za mu yi ka ba. Tun da abin tit for tat ne, to ka yi tit, za mu yi maka tat wallahi. Wannan irin zalunci ne. A dinga nuna fifiko a fili, ana bayyana mana bambanci a fili, ko kunyar mu ba a ji. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءنا اعداءك اعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين برحمتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين يا ذا الجلال والاكرام يا من له ملكوت كل شيء وهو على كل شيء قدير. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. ربنا واتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة انك لا تخلف الميعاد. اللهم اهدنا فيمن هديت وآتنا فيمن آفيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا من الخير فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك
اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تحول به علينا مصائب الدنيا، ومتئنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا هي أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام يا من له ملكوت كل شيء وهو على كل شيء قدير. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم وسووا صفوفكم يرحمني ويرحمكم الله.